manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa karkai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matukar kana da wasu halaye guda hudu, akwai wasu ɗabi'u guda hudu, in dai kana da waɗannan ɗabi'un to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci bane, ba ka ma mutane karya ko don ka ci abinci ko don ka samu girma ko don ka nuna fifi ko don ka haɗa fitina ko ma don menene, inda ka zamto cikin masu gaskiya to annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku annabi sallallahu alaihi wasallam ce husnul khaliqa, idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a. Malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangan, sai dai kuskure ta dan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk dan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roki yafiyansa, canza daga wannan kai abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko husnul akhlaq, shine makarimul akhlaq ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma nan sallallahu da abu mai kyau yana hana su mummuna, ana kirga shi cikin wanda suke da kyakkyawan ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da wannan karkai bakin ciki.